salati goma ga annabi zan ma waya inda ga Yeah.
بعباده لخبير بصير
wato an ba da wani jawabi mai matuƙar wahala da daɗi. Wahalarsa kasancewar tarihi yana da matuƙar muhimmanci, haɗa shi sai an yi dogon zango da kuma bincike mai zurfi domin gujewa kuskure. Ta hanyar tarihi ne za mu iya gane mu suwaye, mu dangin suwaye, mu ƴaƴan suwaye, menene asalinmu, menene martabarmu, menene girmanmu, menene kuma arzikin da Allah yi mana har Allah ya kawo mu wannan rana ta taro. Daɗinsa kasancewar jikan jika Allah ya ba da damar cewar ni ne zan karanta wannan takaitaccen tarihi wanda da taimakon ‘yan uwana da jikoki muka rubuta wannan tarihi wanda insha Allah nan ba da wani lokaci ba za mu ƙoƙari mu ga cewa mun wallafa wannan tarihi yadda kowa zai amfana da shi ya gane asalinsa, ya gane shi waye, domin sanin asali shi ne yake jawo mutum ya gane cewa shi wane ne, wata daraja kuma ana yi masa. A gurguje za mu ga cewar shi malam Baba Mama wanda aka sani cewa Malam Alhassan ɗan Malam Muhammadu mai fataka, ɗan Malam Abdullahi, ɗan Malam Ibrahim ya samu wannan lakabi ne na Baban Mama sakamakon kunyar matan da wanda ba sa faɗar sunayen ƴaƴayensu ko kuma sunayen mahaifansu. Rashin faɗar sunan mahaifinsu shi ya sa mahaifinsa wato Mama take kiransa da babana maimakon faɗar sunansa wato Malam Alhassan. Shi Malam Alhassan asalinsa mutumin gari ne yadda ya zo birnin Kano lokacin da suka zo birnin Kano a wannan lokaci masarauta tana ganin girman malamai waɗanda su ne ginshiƙin rayuwar jama'a inda aka ba su gida a sharifai wanda a lokacin babu komai a wannan wuri sai kuɗi sai ruwa da kewaye wannan ɓangare, amma a haka Allah ya sa a gina masa gida a wurin wanda daga baya ana ce da gidan da farko ne shi wannan gida nasa wanda ya zauna ana ce da shi gidan tudu, daga baya ake ce da shi gidan da filai sai kuma gidan mai katanga yadda a yanzu gidan ana ce masa gidan Malam Baba Mama. ‘Yan cikin gida ‘yan asalin wannan gida suna ce da wannan gida cikin gida. Idan ta cikin gida ba kowa ne zai gane cikin gida ba sai ɗan wannan asalin gida ko kuma jinsin wannan gida. Wannan shi ne a taƙaice. A yadda za mu cewa shi Malam Baba Mama yana da ‘yan uwa kamar haka. Akwai Malam Sani, kakan Malam Mansur da ke garin Katsina. Sai Baba Bakuri ta cikin gida, sai Baba Zage wato Maimuna wadda ƙanwa ce a gare shi inda tana da ɗaya kamar haka Baba Ahmadu, Mero da Gado. Sannan akwai dangantaka tsakanin Malam Baba Mama da Wajaka inda Baba ga Malam Sanda ita Hama kenan, akwai Ahmadu da ɗan Mero da gidan Malam Baba Mama da mahaifiyar Malam mai katanga, mahaifin Malam Baba Mama da mahaifin Malam Ahmadu ruwa ne da ɗanwa. Bayan haka Malam Baba Mama mahaifiyarsa ‘yar Malam Ɗanwala ce, sannan kuma Malam Ahmadu an ƙara haɗuwa shi da shi ta ɓangaren mahaifiyar Malam Baba Mama
da wanda suke
kowane birni gaba ɗaya ɗan nasu da su sun goma sun yi da yawa da wasu sun ashirin 30 haka za su zo cikin gida maƙotansu ma ba su san mene ne ma ke lokacin ba amma yanzu a nan da wani da duk da wannan bene kusan bene ma kusan 5 ko 6 ko 7 ba kowane ɗanɗanar ne a kai ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce mun gode masa mun gode masa mun gode masa kuma biyo nan na da kuma zuwa ce ta mutum ɗaya shi ne mala da hasan da ɗanɗana wanda albarka da biyayya da aka yi ɗan musu na wata kala shi ne ki jawo wannan abu har ta kai wannan yankuwa haka ku kuma mun gode masa yanzu kamar yadda kowa ya sani su cikin wanda yake da wani da ya ba shi da magana ta ce cewa a zumunci zai iya fita domin aiki ne nasa ya ga wani abu ne da ke son ya ba mu shawara a kansa shi ne wannan zumunci ɗin nan abu ne mai muhimmanci a addinin musulunci wanda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kansa magana ta mai tsoratarwa yadda ubangiji yake faɗa a kan zumunci cewa duk wanda ya sadar da kai zan sadar da shi zumunci ya amsa wa ubangiji cewa na yarda ya ubangiji duk wanda kuma ya yanke ni duk wanda ya yanke ka to zan yanke shi zumunci ne ce na yarda ya ubangiji ya ka faɗi da ake gani ɗan kuwa yana kuma wani abu wasu abubuwa da yawa suna damuna a wannan lokaci yanzu duk yawan da gani muna da yawa sosai amma akwai wasu abubuwa da muka ɗan taƙaita gaskiya wanda ya kamata a ce mu tsaya kowanne da mu tsaya tsayawarsa game da ubangiji ranar da kiyama a kan zumunci ana yin taro ko biki ko mutuwa ko wani abu amma sai ka ga wanda aka yi wa wannan taron ɗaya daga cikin mu ga mu da yawa amma sai ka ga ina buƙatar taimako shi wannan ɗin na ina buƙatar taimako wanda wannan gaskiya idan muka tsaya Allah ya tuhumce mu da wannan to wallahi tallahi ba za mu ji daɗi a wasa akwai abubuwa guda biyu wanda duk mutumin da ba shi da waɗannan abubuwa guda biyu ba zai shiga aljanna ba akwai zumunci shine na farko sannan sai amana zumunci amana duk wanda bai da zumunci to sai yi famfam da aljanna sai dai kuma dai ta tana amaniyar ubangiji ba a ɗauke da wani ubangiji da haka ya kamata don Allah don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi kokari mu ga muna taimakon ɗan uwanmu kan kuma ka ce an yi ba mai kuɗi ba ne ni ba zan iya yin taimako ba da haka aka yin taimako ba taimako ana yin sa da dama ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a tafi wani yaƙi yake gaya wa sahabbansa ko ije ya kawo gudunmawa tasa wanda za a je wannan yaƙi akwai wanda ya kawo ɗauki ɗaya na dabino akwai wanda ya kawo buhu akwai wanda ya kawo ƙwara gashin tunkiya gashi har munafukai suke zindansa suke cewa me Allah zai yi da wannan me Allah zai yi da wannan mudu ne na wanda wanda ya kawo wannan sai da aya ta sauka a wannan mudu ɗaya ɗin wallahi da yanzu da mutum
da aya ta zo wanda aka zarge shi ya bada mutu in wani ya bada mutu wani ya bada mutu wani ya bada mutu ka sama duk da bada mutu yanzu inda aka yi wannan gudunmawa ta mutu namu da bada nan ya zai yi wata kuma ke wani da wani kuma mai ya samu jari ya kamata mu tsaya mu ga cewa mun yi wa ƙwarar da taimaki ɗan ƙwanmu kada wani ɗaya daga cikin mu san cewa ba shi da jari ba mu ƙoƙarin da za mu yi fita shi daga cikin wannan hali na kukan da yake da rashin jari ko biki ko haihuwa ko koma ne na cikin lamarinsa ko kuma a waɗanda suke cikin mu wanda muka tabbatar da cewa suna buƙatar taimako su zama ba mu taimake su ba bayan zamanin manzara sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe halifofi da suka biyo baya sun shuɗe an yi wani zamani da wani mutum mai amana izuwa ya zauna a Makka shi mutumin nan mutumin Khurasan ne mutumin nan mutum ne mai amana duk wani mutum a Makka a lokacin idan zai ba da ajiya shi yake ba wa wani mutum ne ke ba to ana nan ana wani mutum wata rana ya tashi a cikin mutanen Makka zai yi tafiya ya ɗauko kuɗinsa dinare 40,000 izuwa ya ba wa wannan mutumin ya ce aje masa bayan ya je ya komo sai zai samu wannan mutumi mai amanar nan ya rasu shi kenan a lokacin akwai malaman fakihai a Makka ya zo ya same su ya ce ga halin da yake ciki wannan mutumi akwai dukiya ta da ɗauka na ba su kuma ga shi na koko kuma na kare yaransu kuma ni na yi imani har da Allah cewa dukiya ta ba halaka ta a hannunsa ba tana nan ya zo ya tambayi ɗayansa kuma sun ce su ba san inda yi da wannan dukiya ba to wannan malamai da ya samu fakihai na bakwai da suke ba da fatawa a lokaci sun ce masa abin da za ka yi ka tafi biyan zamzam ka je misalin ƙarfe 3 na dare ka je ka leƙa ka yi sallama ka kirawo sunansa inda ina cikin wannan rijiya sai ka zama ta zai amsa maka kuma zai gaya wa wanda dukiyar ka take wannan mutane wannan mutum ya tashi ya tafi sai da dare ya raba ita rijiyar zamzam a lokacin da ba a mata irin filin da aka yi ne yanzu tana buɗe ya je ya yi sallama ya kira sunan mutum shi ya kira sunan zafi ya kira yanku shi ya juyo ya gida sai da gari ya waye sai ya ce wajen waɗannan malamai na Makka ya ce musu na je na yi sallama ɗaya sallama biyu sallama uku na ji shi suka ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mutumin ne yana wuta kenan suka ce abin da za ka yi to ka tafi Yemen a Yemen akwai wata rijiya wa kuma mata sunan rijiya suka ce ka je ka yi sallama in ka yi sallama in ina an samu ba to shi kenan zai gaya ma abin da ke ciki yana zuwa ina yin sallama sai wani mutum ya amsa masa ya ce wane kai da na san ka da amana na san ka da kula na san ka da kula duk irin shaidodin da aka yi wa wani mutum a Makka wani mutum ya gaya masa ya ce to kai ku menene ya kai ka daga muhallin da ake da tura a yau da kai wani mummunan matsayi ya ce wallahi wani dukiyarka da kuma da ajiye tana nan kamar yadda ta bani dinare 40,000 yana nan in ka je gida yanzu
abin haka a haka bangare kaza za a tarar da bakin mu a jawo shi a gudu ko ta saboda haka ita to me ya jawo zuwa wannan cikin wannan hali na azabar Allah ice wallahi ba wani abu ne yanke zumunci ne na yan uwa shine mahallu shayi ice da ina da ɗan uwa a can wasa ina tashi na je na kai musu ziyara mu gaisa da su wanda abin jaje ya samu ne masa jaje wanda kuma wani abu wanda za a yi farin ciki ta da farin ciki da su mu gaggaisa sai suka yi min wani abu wanda wannan abu da suka yi min ba wani abu ne wanda ya kai ya kawo ba sai ya fushi da su na wasu da su na daina mu'amala da su na yanke zumunci da su shi ne da na mutu da na tsinci kai na Allah ya sa na cikin wannan misali idan saboda haka ka je amma wannan dukiya ta ka ga duba wannan mutumin gida wa maka da ya dawo da ya samu fiki haka ya gaya musu suka ce to kai wannan da a tabbatar da tarihi a tabbatar da magana mu za mu tashi da je gidan nasa mu gaya wa ƴaƴan nasa a ɗauko abubuwan da kuma izini a inda ya faɗa a baka ka zo a je a fara gudu a gani don haka suka zo aka ɗauki abin da aka gana zurfarsa aka ɗauki abin da aka kashi da aka tona ana fara tonawa sai ga bakin kuma inda ya faɗa a ɓangaren da ya faɗa aka ɗauko aka zauna aka lissafa wannan dinare 40,000 na wannan mutumin kyankyan inda aka faɗa aka ba shi dukiyarsa ya ɗaya ba wani ya ba ya sai ba su da yi kuma in muka duba wannan kisa sai mu ga a lokacin duk shaida ta tabbata a kan wannan mutum to mun kuma a yanzu yaya muke a yanzu ba zumunci ba amana ba Allah ne kawai sai da mutum saboda haka ina ganin ya kamata mu ji tsoron Allah mu tsaya mu yi zumunci don Allah wata rana mun ji abin da girma a yana kanta ta da tsara masa lafiya a kan neman gudunmawa ta wani abu yake cewa zai yi abin daidai ƙarfinsa kuma ina kira ga duk wanda yake wannan wuri ne abin da ya fita kar ya ce in zai yi taimako sai ya irin na alaƙin kanta ta a'a ka yi taimako daidai na sunanka ko kai ma ya to matsayinka sunanka damarka ita a yayin da ta ta yi yin Allah ya ɗiga ba kai kuma kai abu da ka raina ɗin nan kuma Allah ya karɓa wannan ma haka yake na ga yawa ni kokari ni zumunci da ɗan uwanmu wallahi ba mu da wani amfani a duniyar ce a lahirance idan ba za mu ga ɗan uwanmu da yake cikin wani hali mu taimake shi duk wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci a gidansa ya fi ƙarfin abin da zai sha a gidansa ya fi ƙarfin abin da zai sa a gidansa ya fi ƙarfin gurin sana'a a gidansa to ya kamata ya duba a ga kuma a danginsa a ɗan uwansa wane ne bai ƙarfin sa ba to irin wayannan su ne ya kamata mu zo mu zauna mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu dinga taimakon ɗan uwanmu kuma ba za mu iya taimakon ɗan uwanmu baki ɗaya ba sai dai a hankali Allah ya ba da zaɓaɓɓen yara Allah ya yi musu albarka yaran da suke ƙoƙarin wannan haɗa taron suke ƙoƙarin haɗa taron da aka yi ƙoƙarin su Allah ya musu albarka ko ta kansu yanzu
malam mubarak na malam mamuni wani mutum malam balarabe ina kusa da shi shi ne sun alaƙar malam balarabe da mutanen gidan mu sai yake cewa ko kuma ganin sa ne da ɗoro sai yake cewa su waɗannan mutanen gidan nan kowa ta gani a cikin rufin asiri za mu shi balarabe abin ya faranta masa ne to amma mu ɗan gidan da ake gani da sutura mun san kuma wasu waɗanda ba su da ƙarfi to me yasa mutum da Allah ya ba sutura ana gani har ana faɗa ba za mu yi ƙoƙari da ganin taimakawa wanda ba su da ƙarfi a cikin ruwa dan Allah dan Allah dan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi ƙoƙari mu ga mun taimake ruwan mu yi ƙoƙari mu ga mun taimake ruwan mu dinga san junan mu kuma duk wanda ba za mu isa ba kowanne a ciki ya tara hankalinsa ya san cewa bala'in nan shi ya samu wallahi idan muka yi wa Allah wannan za mu gadda gurbatun rahama za mu ga jin kai a gurin ubangiji wanda muka zato da kuma ba mu mutu kowa dan da ke amfani da ita ya taimaki ɗan uwansa kowa dan da ke amfani da ita ya taimaki ɗan uwansa yanzu idan ka duba ana maganin lamun ba yanzu daga shekara ɗaya ma zuwa yanzu na in ka duba mutum nawa ne muka rasa suna da yawa mu ma kuma ba mu sani ba za mu je taro na gaba ko ba za mu zo ba Allah shi ne ya sani amma idan ka yi wa Allah aiki Allah baya mantawa Allah baya ɓata lissafi duk wanda yi masa da kallo kuma zai sakanta masa da fatan Allah da alfarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don girman alƙur'ani wanda ɗan nasiha Allah ka shigar da ita cikin zuciyoyin mu gaba ɗaya Allah ka sa mana ƙaunar junanmu Allah ka sa mana san taimakon junanmu Allah dangane da ƙur'ani duk wasu fitattune da suke tsakanin mu Allah ka dubi alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka dubi girman alƙur'ani Allah ka cire su Allah ka ƙara mana ƙaunar junanmu saboda darajar alƙur'ani Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
samu kuma za a wata tallafi da wani lafiya Allah ya gama lafiya Allah ya gama arziki muna saurara wanda suke muna da ƙorani a da alaƙani na sarki ya ta gani da ba ta da kuma shi da kuma da kuma hudu da wata da ya ta gani ita ta fi wata kowa Allah ya gama lafiya Allah ya gama arziki da ya kuma da alheri da ya wata da wani Allah sai da ya sani Allah ya shara kowa hawa nasa Allah ya yi musulunci sa da ya ta da zama sai da sani
yanzu in hali za a sa a yi gaisa Allah ya sa musu albarka shi ke Allah ya albarka Allah ya barka da sunana yanzu kuma ya ƙara mutum har ya barka da shi yanzu wannan jawabin da aka yi yan uwa kowa ya zuci ya gaggawa shi ne aka hada da ake kowa za a fara a gaggawa kowa tun yanzu amin saboda amin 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 saboda Masha Allah. Akwai gidan mana faruwar su wanda ake gidan hajjara ta baraka da tuniya. To, kada kuma akwai gidan baba malam. Baba malam ita ce za ta tafiya. Sai gidan baba sabisu akwai malam Ahmadu na baba rakiya. Ahmadu, malam Ahmadu na baba rakiya daga gidan baba sabisu. Malam Ahmadu Ahmadu wanne na baba rakiya. Ahmadu wanne
aka tuna mata daga gidan da Ashu akwai babu Obama sai kuma daga gidan babu Taylor akwai babu Mumina Alhaji Duniya daga gidan babu Taylor daga gidan babu Taylor ɗan lalan baban baba akwai babu Mumina babu Mumina Memuna daga gidan babu Taylor daga gidan baba Ashu daga gidan wani ɗan da kula haka bayan na sa a ɗanta sakamakon wannan jawabin da ake da kuma wani zuce da sa hannun duk gidajen yanzu da ɗaya kowane an cikin ɗakin wani sa a wani ke ga kowa kuma ba ki a shekara da zuwa Allah da sanin biki a kan sai wanda za a su yi sa Allah ya yaran nan da Allah mu koma wajen zama yanzu na aka jawabi shi ne yin masu da ya gaskiya ne shi aka yi ma da kawo kawo shi aka haɗa wannan gaba ɗaya cewa ta fi yin gina da gaba ɗaya saurari wannan so ake ya ɗanyi da kansa da zai ko ba mu ko ya yi ka ɗanyi da yin wani abu so ake yi ka Allah ya yi ka ɗanyi da ƙasar a nan da shekara mai zuwa in Allah ya yi ka ɗanyi da ƙasar a gida da ƙasar wani lokaci sai an gina samun da barka da ƙasar kare da gaske Allah ya saka kare amin masha Allah sai na gaba akwai gidan gata gidan malam tafi akwai Muhammad Sani Mansur gidan malam Sani dan uwa ne da malam baba kamar akwai Muhammad Sani Mansur Muhammad Sani Mansur daga gidan malam Sani dan uwa malam baba kamar kamar yadda aka san ta alhamdulillah dama wannan gwarzo ne gaskiya wallahi tun muna yara gwarzo ne kuma nagari wallahi mai zumunci sosai Allah ya kara masa lafiya kuma Allah ya kara zumunci wannan wani abu ne da yan uwa suka yi ko ya kake da yadda za a ɗan karɓa muna so ya zama Allah ya kuka samu ko shekara da zuwa na da ya mace wanda suka rada da suka ce haka kuma Allah ta za mu samu kare ko su ma na gidan ko ta'ad in Allah ya Allah ya saka da alheri Allah ya kara zumunci da dare da alƙur'ani masha Allah sai gidan da dawo turai wacce take a kudu akwai babu daga gidan babu turai lakcin kudu to akwai babu moro daga gidan babu turai akwai gidan malam ibada akwai ummu talle da bari daga gidan malam
Allah ya sani
layi daga gidan da wasu a kan jikin da yau din mallam muna da ake na tsoron aure na hoto ba a wani da gida ne da kake yi ni jiya na je gidan fati na je ba inda na ke shekaran jiya ne na je ni mutane gidan fati idan su sai goma ma ya tashi ya da wace yamma tun bakwai nake a cikin gaskiya kai kokari za ta ce ma in shida ai tare ina da wani batir ko wani batir ya wani wancan da wani ci
ubangiji abin da duk wanda ya fitar da wani abu don taimaka taimako ne na addini to Allah ya yausaka dukiyarsa ya sa mata albarka don alfarma ne Allah ya kyauta bayansa Allah kuma ya ƙara buɗe hanyoyin arziki Allah ya yi dukkan kuɗi don albarka ne Allah ya ƙara haɗa kawunan mu Allah ya kama abin da an ce taimako ba tare da wani abu ba mu ci gaba da aiwatar da shi haka ake son mummunai yayin da aka faɗa abu na alkhairi to mutum ya gaggauta ya yi sari mutu na mahaifin da ke arwa ka aru haka Allah ya ce ku yi gaggawa ku yi jirgin zuwa aiki na alheri da sakamakon ta yake aljanna ita aljanna na an tattare ta da masu tsoron Allah to Allah ka ba mu dacewa Allah ka ba mu dacewa Allah ya ba mu dacewa Allah ya sanya albarka waɗanda suka yi abin Allah ya sanya musu albarka Allah ya sanya musu alheri Allah kuma ya ƙaro wasu wanda za su ƙara himma a ci gaba da abu ta wannan abu kowa ma a ce ya shigo komai kankanta abin da za aka tafi ko da fuskati ko naira goma ta shiga cikin wannan alheri a shi in Allah ya yi maka bawa bukatar da sama a cikin domin akwai wani a tarihi wata mace mai shayarwa bayan hujja ce ma ta zo bara gidan manzo Allah da ta bara ta samu nana Aisha nana Aisha abin da yake zuwa a wajen ta dabino guda hudu ta ɗauri dabino guda biyu ta bata da ta bata ita koyi wannan yara sai ta ɗauke ta ba wannan ta ɗauke ta ba wannan bayan wannan ragowar da yi za ta ɗauke daga ciki sai ta ga ina bukatar wannan abu sai ta kuma ɗaukar wannan ta ƙara shi ta ba wannan ta ba wani da ta ci ɗaya na na aisha tana al'adabin wannan sai ta je ta ga kafin ma ta magana magana ce da kike mamaki da wannan ɗakin da nuna Allah ba ta saboda haka shi aikin alheri kanka da ƙanƙantarsa ba ka san awon da za a daɗe ba Allah ba ya wani mafi yawa ma aka aikin da aka wudakata ake kanin da kuma ba shi wannan ita ta yi don za ta kai wallahi a fi zalar da ƙarƙar Allah ba mu daɗe Allah ba mu daɗe da suka yi wanda kuma da ƙarƙarta don musu da alheri sauran waɗanda suka mutu kuma ɗan uwanmu Alhaji Isma'ila Allah ka masa rama Malam Bukar Allah ya masa rama Malam Mabiru Allah ya masa rama Mutari Allah ya masa rama da juyo Allah karama Allah karama Allah karama Allah karama Bas, barfi taro na rubuta. Mana bas, barfi taro na rubuta. ba su da sakiya wasu
wani ma bai bar ta ba, ya gagar ganuwa a sufa ko aiki na gaba, kuma baya misaltuwa don bai kama da waninsa ba. Al'abadi azal gaibu ma bata san ƙarshensa ba, kuma azal bata san farkonsa ba. Rabbana yi zubar gadon aminci raman nan karɓan, ya ga mai tarin isa darajojin nan da ya sha gaban dukkanin wani wanda ba Allah ba, ya shaida yayi daban. Ɗaya tak da ya amsa suna da ramar Allah nan uban, aka wani agunsa ke bamban. Ita jin kai gunsa bai ilahu da matan shugaba, ‘ya'ya na masoyina a kansu ido na ke zuba. Jikoki shak tijjani shagdiyali ban bar ku ba, da cika baban ama alhassan hasken da yake zuba. Dangi ku taho mu ɗiba Rabi'u ni ban zo da wasa ba. Sai ai baban ama, wai wata wasu kami ke doban gangane ya bandon kwale a cikin rahamar Allahu ma wai ma. Yabo ne yau na shirya a kan zuri'ar baban hama, da ‘ya'ya na iyayensa da ‘yan uwansa na karrama. Kunni ya girmi kaka duk ɗan Hausa ya sallama, mai saurare jira ni kaɗan kafin in kattama, ka san babanmu ya girma. Iyaye ke da haƙƙin sanar da ‘ya'yayensu ma, mi ta tambayar iyayen a gare su musallama. Kaza muke ni da wane wance ta mu kamar hama, wance da wane kakanni na dole na girmama. Ku biyo ni mu daina kama. Mahaifina sa mai katanga Abdul kakansa ne, garin gayanan ka haifi kaka nasa Abdu na bayyane. Aikin kakansa yaɗa addinin Islam namu ne. Muhammadu Rumfa sarkin Kano a zamaninsa ne, ya sauki imamu kun gane. Sai ai baban ama, wai wata wasu kami ke doban gangane ya bandon kwale a cikin rahamar Allahu ma wai ma. Imamu gidansa ne na farko a sharifai kawwami, wani fili ne iya san rai aka bashi ya rungumi. Shi ya ce ni burina addini na ya game, shi ya sa ba ma zama kwanciya har sai an kankame. Kar mu bar al'umma babu takamaiman. Ya zauna ɗan wani lokaci sannan kuma ya yi gaba, ya bar mu da
shakka mai katanga don karmi fargaba. Katafaren arfi ba duka kai zai san shi ba. An kira shi da mai katanga dalilin ba na rufe ku ba. Yadda kamshi ba zai bar turare ba. Sharifai aljanu ke ta yawo sun cika ko'ina. Dare rana suna sha'anin su sun bayyana. Da ya zagaya ko'ina da sanda duka sai suka razana. Ma'ana yayi addu'a ta hijabai gun alhayyuna. Allah ka tsare iyalaina. Wasu sun mutu tuntuni, haka ya rasu ya bar rayayyu sirrin zamani. Kamar ‘yan Ahmad na ‘yan umfa mai sa razani. Hajiya rakiyan guɗe malam jani ka taho da ni. ‘Ya'ya ne gunsa ba saɓani. Amarya ta yi hama, ‘yar uwa gummalan ibada ce.